Maganan da zan faɗa yanzu ba lallai ne ku ji daɗinta ba, to amma kuma gaskiya ne, dole mu faɗe ta. Kun san an ce ita gaskiya ɗaci ne da ita. Wannan abin da zan faɗa kar kai saurin fassara ni, ka kalli bidiyon nan har ƙarshe domin ka ji, wataƙila sabon abu ne za ka sani yanzu. Idan kuma kana gaddama akan abin da baka sani ba, ka ga matsalar ka ce. Idan kuma baka sani ɗin ba da gaske, to sai ka je ka yi bincike. Idan gaskiya ne na faɗa, to sai ka gyara ka kiyaye. Idan kuma akwai kuskure a ciki, za ka iya dawowa wannan shafi domin ka nusantar da ni. Abin nan wannan gaskiyar da zan faɗa shi ne, kada ku dinga aje kuɗinku a platforms irin su Opay, Palmpay, Fairmoney, wallet ɗin nan irin su Fairmoney da kuma irin su wannan wallet ɗin me suke ce mishi ne, ku daina aje kuɗinku a ciki. Wato menene savings. Saboda me? Saboda suna ba da kuɗin riba, suna ba da kuɗin ruwa. In dai har ka aje kuɗinka to automatic ne suna ba da kuɗin ruwa. Menene ya kamata a ce kuna yi da irin su Opay, irin su Palmpay? Abin da za ku dinga yi shine transaction. Transaction shine kawai ka sa kuɗi ka tura, a turo maka ka cire. Amma in dai savings ne, ajiyan kuɗi ne, to ku kiyayi wa'annan platforms ɗin, irin su Palmpay, ku kiyayi irin su Opay, ku kiyayi irin su Fairmoney, masu ba da bashin nan. Sannan kuma kar ku ci bashi a nan wurin saboda riba ne. Na faɗa na ƙara nanata muku. Ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun. In dai har kuna so ku kasance cikin masu rabauta, to lallai ku ji tsoron Allah, ku kiyaye cin riba. To, aje kuɗi a Opay, aje kuɗi a Palmpay, aje kuɗi a irin su Fairmoney, wannan riski ne da mutum zai iya jawo ma kanshi ya ci riba. Menene mafita? Amfaninka da Opay kawai ka sa kuɗi ka cire. Amfaninka da Palmpay ka sa kuɗi ka cire, ba ajiya ba. In za ka yi ajiya, za ka iya zuwa wurin Taj Bank, za ka iya zuwa su Jaiz Bank, za ka iya zuwa wurin su Lotus da sauransu. Wannan shine a taƙaice. Wassalamu alaikum warahmatullah. Mu sha ruwa lafiya.